Alheri City Properties Construction Company Limited, kamfanin da suka shahara a bangare na kwangila, sannan suna yin dillanci na gidaje har ma da filaye. Yanan kuna mun foundation a fili? Ban gane muna maka foundation a fili ba. Wannan ai fili na ne. Ya zaka ce filin ka ne? Ga takarduna lamba 150. Ni ma ga takardu lamba 150. Wallahi fili na ne. Wallahi fili na ne. Zaka ce filin ka ne? Ga takarduna wallahi fili na ne. Kai, ku dakata, ku saurare ni. A kokarin gwamnati na ganin ta kauda rigingimin filaye da gonaki da kuma gidaje. Ina masu buƙatar fili, gida ko gona, Alheri City Properties Construction Limited sun shirya tsabdan share muku hawayenku. Alheri City Properties? Alheri City Properties and Construction Limited kamfani ne da suka shirya domin sama muku ingantattun filaye masu yalwa, gidaje na saidawa, wanda mai gida daga kazo daga Abuja in a Kano ne sai dai ka zauna. Alheri City Properties suna da filaye masu yalwa, masu inganci, wurare masu kayatarwa, suna da gonaki domin noma kamar yanda shugaba ya ce a koma gona. Alheri City Properties babu rigima a cikin filayensu, suna karɓar kwangilar ginin gida da sauran abubuwan more rayuwa baki ɗaya a cikin wannan gida. Alheri City Properties muna nan a titin Gwarzo Road kusa da rafin Dan Nana a Sosai Shopping Complex Plaza a ofishi mai lamba 4, ko a tuntubi shugaban kamfanin Alhaji Abubakar Suleiman Mai Rogo a lambobi kamar haka: 08084595160 ko 08135769780. Alheri City Properties mun shirya tsaf domin share muku hawayen. Alheri City Properties Construction Company Limited, kamfanin da suka shahara a bangare na kwangila, sannan suna